Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zai muna bayani ne akan yadda za ka mayar da komai na wayarka da ya goge. Ma'ana misali ka yi mistake ka goge wani picture naka ko kuma video misali haka, ko wani waka naka haka ka yi mistake ka goge shi, to kana son ka dawo da shi kuma cikin trash babu shi, ka yi mistake ka goge shi a cikin, maybe ya goge cikin trash ko ne ya karɓi wayarka ya goge shi cikin trash. To za ka iya dawo da shi idan ka bi wannan bidiyon namu daga farko har ƙarshe. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta, muna roƙon ka dan Allah da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Muna godiya, mu fara aikin. Abin da za ka yi a farko shine za ka je Play Store ka yi download ɗin wannan application Dumpster. Dumpster shine application, shine sunan application ɗin. Za a je muku link ɗin a description. Sai ku je ku yi downloading ɗinsa. Da ka shiga application ɗin da ka download ɗin application ɗin zai nuno maka kamar haka. Sai ka shiga application ɗin. Wannan shine application ɗin. Gani the freedom to make mistake. To daga ya buɗe maka zai nuno maka wasu options. Mun riga da yanzu mun seta shi ne. To idan kai shine lokacin farko da ka yi download na application din, zai nuno maka settings, kuma ko bai nuno maka settings din ba, za ka iya ka shiga nan setting. Kun gani? Bari mu dawo ba. Gashi nan a ƙasa, gashi nan a nan ƙasa, a nan wurin settings. Sai ka shiga settings din. Da ka shiga kamar haka zai nuno maka recycle bin setting. Gashi nan a nan sama, recycle bin setting. Gashi nan a sama, sai ka danna shi. Gashi an nuno maka ka kunna abubuwan da kake so su yi, ka yi backup ɗinsu. Gashi nan image, videos, audio, documents, other files, apps. Gashi nan protect app updates. Gashi nan duk zai nuno maka. Sai ka kukkunna su gaba ɗaya. Bayan ka kunna su, sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya sai ka shiga battery optimization. Sai ka jira shi kamar haka ya buɗe. Wani gashi nan zai nuno maka, gashi application ɗinka sai ka kunna musu, ka ba shi access ga wa'annan applications naka. Dan kura ka yi mistake za ka samu damar mayar da komai. Yanzu gashi za mu danna nan depth scan. Kun ga gashi nan gaba ɗaya nan abubuwan da muka goge ne daga a cikin wayar mu. Duk abin da muka goge gashi zai nuno maka, za ka iya samun damar recovering din shi. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel tamu, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Na godiya.